rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da shan ruwa. Muna masu fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu ya girmama ayyukan bayansa a wannan wata mai alfarma ta Ramadan. Da farko dai sunana Abdullah, ni ɗalibin kwamfuta ne, so na ga dacewar na yi wannan bayanin ne kafin ya zamana mun fara ɗora bidiyon mu na farko a wannan channel tamu mai albarka ta Jos Abdul. Dalilin buɗe wannan channel ɗin ba komai bane illa sau da yawa zaka ga mutanenmu suna da buƙatar koyon abubuwa da suka shafi technology, sanin surukan wayoyin hannu da ma intanet baki ɗaya. Amma sakamakon bambancin yare sai zai sa ana barin mutanenmu a baya sosai matuƙa haka. So wannan dalilin ne ya sa muka ga ya kamata mu shiga wannan channel wanda za ta na dinga taimakawa mutanenmu a wannan fannin haka. So da yawa idan ka shiga YouTube zaka ga bidiyo tutorial da dama, wasu ana gabatarwa ne da Ingilishi, wasu kuma ana yin shi ne da yaren Indiyanci. Wannan dalilin ne ya sa muka ga ya kamata mu samar da wannan channel ɗin domin muna dinga taimakawa yanzu musamman masu jin yaren Hausa. Shi ne muka ce bari mu ƙirƙiri wannan channel ɗin wanda za ta na dinga taimakawa mutanenmu musamman masu jin yaren Hausa, wanda za ta na dinga fahimtar da mutanenmu surukan wayoyin hannu, abin da suka shafi kwamfuta tare da ma intanet baki ɗaya, da kuma duk wasu matsalolin da suke faruwa na yau da kullum. Sanin kowa ne da mutanenmu muna da kaifin basira ta yanda ya zama inda aka koya mana ba wahala mun iya mun rike. To amma matsalan wannan bambancin yaren ne shi ne yasa. To amma insha Allah rabbi tun da mun samar da wannan channel din zamu na dinga kokari muna dinga fahimtar da mutanenmu akan irin abubuwa da suka shafi wannan fannin. Sannan a ƙarshe kuma muna masu neman alfarmanku da ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, hakan ne zai sa ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Da zarar mun ɗora bidiyo YouTube da kanta za ta sanar da ku insha Allah rabbi. Sannan kuma za mu yi ƙoƙarin mu samar da wani tsari wanda zai ba ku damar yin tambayoyi kamar wani bidiyo ne kuke son mu yi next bidiyo namu, da dai wasu dai matsalolin da kuke fuskanta ta yadda in kuka yi tambayan sai ya zamana mun yi ƙoƙari mun yi darasi na gaba a kai. Abubuwan da muka sani za mu yi ƙoƙarin mu sanar da ku, wanda kuma ba mu sani ba za mu yi ƙoƙarin ya zamana mun yi guidance ɗin mu a kai ta yadda zai zama mun sani. Insha Allah rabbi sai mun haɗu a next video.